An gano manyan gurare guda uku da har yanzu suke karkashin kungiyar ta'addanci na Boko Haram. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma kararrawa wanda hakan ba zai dauke ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Binciken sirri ya gano wasu manyan wurare guda uku da har yanzu suke karkashin kungiyar ta'addanci na Boko Haram a yankin arewa maso gabashi. Yankunan sun hada da tafkin Chadi, dajin Sambisa da kuma tsaunukan Mandara duka a jihar Borno. Sai dai shugaban rundunar sojojin Najeriya wato Tukur Buratai ya dauki alkawarin kwato waɗannan wurare daga hannun waɗannan 'yan ta'adda. Babu shakka an gano manyan wurare guda uku a yankin arewa maso gabas a matsayin manyan wurare da ke ƙarƙashin 'yan ƙungiyar Boko Haram. Hakan ya biyo mako guda da shugabannin tsaro da kuma masu ruwa da tsaki a yankin suka ɗauka suna tattaunawa. Gidan talabijin na Channels ta rawaito cewa yankunan da ake zargi suna hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram sun hada da tafkin Chadi, dajin Sambisa da kuma tsaunukan Mandara. Tattaunawar da aka yi a ƙarƙashin ikon shugaba Muhammadu Buhari ya samu halartar gwamnonin Arewa maso gabas. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar wa jama'ar Borno da dukkanin mutanen da ke yankin Arewa maso gabas cewa zai iya duk abin da ya dace wajen tabbatar da ganin ya kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu baki ɗaya. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum shi ya sanar da manema labarai a Maiduguri bayan isowarsa daga garin Abuja a ranar Lahadi. Gwamnan ya ƙara da cewa mun tattauna akan abubuwa da za su ƙarfafa tsaro a tafkin Chadi, tsaunukan Mandara da kuma dajin Sambisa. Babu shakka ina tunanin tattaunawan da muka yi da shugaban ma'aikatan tsaro zai taimaka matuƙa. Gwamnan ya ce Buratai wanda shine shugaban sojojin Najeriya ya ɗauki alkawarin ƙwato dukkan wuraren da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka ƙwace. Gwamna Zulum ya ce sabon tsarin da shugaban ƙasa da kuma shugaban tsaro suka samar zai tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a yankin Borno da arewa maso gabas baki ɗaya. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa. Mun gode.